Na yi niyyar zuwa a lokacin da su censorship board ɗin suka kirawo ni. To amma a yadda suka je wani ofis da nake dan zuwa mai hira sun yi tamanin a nan ofis ɗin nake da zama. Suka shiga suka ringa dube-dube sun shiga da irin a fasace. To sai ni ce to wannan ban san me kuma suke da niyya ba ma za ni ba. Dama za ni ne don mu ji me suke me a bakin su me suka shirya irin akan fim ɗin akwai inda ya kamata su ce watakila da Allah duk da yake dai ba a Kano kai ba kuma wannan fim ba na Najeriya ba ne ba ma kaɗai particularly fim ne na Afirka gaba ɗaya tunda yare wajen 17 ne a cikin fim ɗin nan. Kana cewa yanzu kenan za ka saki fim ɗin a haka ko kuma dai za ku yi gyare-gyare a cikin fim ɗin saboda abubuwan da suka taso ɗin nan? Ni ban gama gyara a cikin fim ɗin ba. Amma to saboda wannan abubuwa da suka taso ban sani ba ko watakila akwai yiwuwar ƙungiyoyi da kuma su malamai na ɓangaren addini su buƙaci a yi hakan. Idan sun buƙaci a yi hakan sai na gani ko za mu iya zama a ga me za a iya yi. Ku takamaimai menene manufar ku na yin fim ɗin nan me kuke so da sako kuke so ku aika? Sakon da muke so mu aika a cikin wannan fim ɗin guda ɗaya ne kuma amma me yatsu. Shine sako ne gaba ɗaya akan halayen da ake ciki na fargaba harkokin yara adolescent da suke tasowa shine kamar shekara 14-15 abin da ya zuwa 17 su ne kamar yadda suke kamuwa da cututtukan kanjamau bushewar gaba da